Yau assalamu alaikum, barka da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sunana Muhammad Abdul, shugaban sashe na bangaren fina-finai. Ga wanda suke da buƙatar wannan fim mai suna Alƙawarin Soja, kamfanin Sultan Factory, za ku iya mun magana ta wannan namba domin ku ji yanayin yadda tsare-tsaren mu suke, ta yadda za ku iya mallakar wannan fim ɗin. Hallo kuma har yanzu group namu a buɗe yake na fina-finan Indiya. Ga wanda suke son su shiga group namu su huta da duk wani abin da ya shafi harkar fina-finan Indiya, ka je can ka je nan, saboda YouTube ba ma sakin sabbin fina-finai, saboda idan muka saka kamfanin YouTube za su goge mana channel da sauransu. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhammad Abdul, da ɗayan channel nawa an goge shi sakamakon wasu laifuffuka da suka faru, shi yasa aka goge min wannan channel. Da haka wannan ita ce sabuwar channel ɗina, za ku iya mun subscribing domin ku ƙara min ƙwarin gwiwa ta yadda zan yi fito na dinga yi muku bayani akan wasu sabbin fina-finai wayanda idan suka fito. Wannan fim dai mai suna Alƙawarin Soja, na san da yawan mutane sun san shi, wanda kuka fi sani da Bagi kashi na biyu. Shi ne kamfanin ya fassara shi a matsayin Alƙawarin Soja. So wannan fim zan iya cewa fim ne wanda na kalle shi kuma na tabbatar da ingancinsa. Ga wanda suke son su mallaki wannan fim ɗin, za ku iya mun magana ko kuma ku kira ku ji yanayin yadda tsare-tsaren namu suke, ta yadda za ku iya samun wayannan fina-finai. Hallo kuma ga wanda suke son mu yi musu talloli, za mu yi musu talla ta yadda za mu iya bunƙasa kasuwancinsu da sauransu. Hallo kuma ga wanda suke son a buɗe musu account TikTok, YouTube da sauransu, duk za ku iya mana magana.